yau ma na rasu ni zai ganka dan Musa Allah wallahi a Allah da ina da za a rantsar da abba kuma bi izinin Allah ka gane ko ranar da aka rantsar da abba na rantse da Allah abincin gidana ma yana fito da gida raba Allah wallahi in ban musu Allah da duk wannan noman da ne na rantse da Allah yana raba da yadda mutum wannan muradin aka rika raba mana martina muranda a banza haka in za a rantsar da abu wallahi haka za a rika rabar da martina wanda bai taba yan martina yanzu ka gani nan martina wallahi ya asibiti aka rubuta mu da gona da martina ya likita ne ya rubuto mun yace ka ya guda uku da kyar da 11 a wannan mulkin mai gida likita ya ce kai da ita duk kuna bukatar ruwa na ce likita ya ce ita za ta ya leda uku ice ko kai kuma ba na ce ni kuma ba ya ce kai kaci uwan leda ya dai kala kamar ba a ciniki a kantin kwari ke nan a mai gida ce a kwari ban yi dai an faɗi abu ne ya kawai YouTube ɗin shi ma ya ma fara dan wani abu su mu amma yanzu maganar da ake wallahi abu ya dora ni akan hanya mai kyau kuma alhamdulillah duk mutumin da yi maka hanya in kai ma budurci wallahi tun kafin duniya ta watsa sai ka ga ƙaryarka idan haka ali wallahi ko wuta yace wada sai na faɗi na san Allah da za ta ga masanyi yauwa kamar yadda konkusiya take amana to ni ma haka dan amana duk mutumin da ya mun rana ina sanadi domin na kai shekara 30 a kwari ina kwarmiya mutane ma mahaukaci suke ɗauka na domin ni abin da nake kokari in ga na rufa iyali na in ga na rufa kai na asiri to amma wasu a mahaukaci suke ɗauka ta to yin tafi a mahaukacin yauwa yanzu ka san ai kai ka san garin mu wallahi lokacin ka ina da mace akwai sunanta abba dan ta abba ɗaya kuma sunanta abdullahi kaga yi wacce ya ba su sunan abdullahi ga ba suka da kai kowace tana so ɗanta yi to amma ni ina bayan abba wallahi aka ce wani ya ci zabe hasala guriyar nake sai a ce wani ya ci zabe wallahi ai kai kafin ɗan kara to ni kaɗai ne suka zo suka kewaye gidana don uban ka abba ya zo cece ka nace Allah ne zai cece wallahi da man gidana kai hanya 5 sai na sura ne gona wallahi rai mutum ji suka zo su yi an bar dai ne an bar dai ne billahi ai kai kafin ɗan kara gida saboda mu muna da wani ciyaman wanda yake shi ba wai bukatar sa iraya mutane ba ta bakin ka akwai wani komedi da kai bace da mutum ya koya ma ya rika kamo ma kifi kana ci saboda gata gare koya ma kamo kifi har yanzu na rike wannan abin to mu ciyaman da aka yi namu na ya karau an gata yara an sai musu mota an kai su maka an gina musu gidaje yanzu suna nan sun zama abin tausayi ba sana'a ba karatu ba aikin yi sai sace-sace wani ya koma bumburutun ya ƙare ya dawo sace-sace ga hinan abin dai ga hinan alalace to mu gwamnatin ka yi sa muke kaunar gwamnatin ka za ka kafa mutum ka nema masa ilimi zuciya ɗaya kuma sannan bayan haka mutum za ka yi masa hanyar da har abada yanzu ka garzali Obasanjo naka kaga abokina ne a kwalli tun da Allah ya sa garzali shigo tafiyar ka yanzu ya bakwar mu amma yanzu kai ma fa an fara kuka da kai yanzu ka kullun da sai ka zo kofar shago na kwarai ku a yano na baka buhu da waya amma yanzu ran nan ina ma magana kana wai ka kwashe wai ya kwashe yanzu baya mun magana wai wannan ala to dan yi ma zu irin zuciya konkwasa ce ina ta hauka yazo ya dauke ni yace ya girge ba ku daina haukan nan suna baka 50 100 gara ka zo a bude ma YouTube ni ba san me yake ba nake abinci wallahi na ta abinci ne ya ga ita ya girgi ba abinci ba ne yuti wallahi ba san me yuti ba ya sai mun waya ka ganta billahi la ilaha illa allah ya sai mun wannan ba san yi ba ba dan ki iya ma da ba ka ganta
ban taba yin waya ba wallahi Ali ya sai mun wayan nan ka ganta ya ko min da ita yace ya ki girbo yanzu kamar kai kana kwari nace kwaramniya dai kamar kai yanzu kana kwari ba ka da waya nace to ya zan yi to yanzu zamu dora ka akan hanya to yanzu zuciya wallahi wannan zuciyarsa irin ta dan Musa ce duk yan wasan Hausa nan suna gani nake ta hauka ba su dauko ni ba yanzu kuma da suka ga Ali ya mai da ni mutum sannan su ma suke kira na nace wallahi ba za ni ba wai rarara yana neman ka nace ko ba rarara ba in ma ka mai ne yake neman to haka zuciyar dan Musa take dan Musa ba yi da mugunta Allah ya gani kuma zuciyarsa manzon Allah ya ce a jikin dan adam abu ɗayan ya gyaru komai ya gyaru zuciya ce zuciyar dan Musa ce mai kyau magana ɗaya ga alƙawari dan Musa ya goya mutane amma mutanen da ya goya wasu sun ci amana amma za su ga ƙarshen su bismillah domin sai ka ci amana amana za ta ci yawwa kuma manzo Allah ya ce mutum ko zai ci amana ka goya shi ka gama da shi yanzu kamar ni ne da Ali in na ci amana sa wallahi sai Allah ya kama ni to dan Musa alhamdulillah ubangiji Allah ya bayi kasar nan Allah ya bayi Najeriya Allah ya sa muna raya zai riki kasar nan ubangiji Allah ya sa duk mutanen da suke gurin nan Allah ya sa muna raya dan Musa zai riki kasar nan dan yanzu ba mu da wani jagora a Najeriya irin dan Musa shi ne dattijo yanzu wancan dattijan buri yayi ƙarya kai ka ce fa in aka saci ƙuri'a a harbe mutum to kuma yanzu gashi Kano me aka yi mana kaga ka kare ta kanka kai ka ce aka saki ƙuri'a a harbe mutum to yanzu ga kai ji ba ya haya kanka wato ya fada kan uban kuwa kake ji ba wata hoton da aka shi inda kashi na ka zani kan mu za ka zani ma ka zani ina yaro makwarara nake yi ya ga guri kamar ya a bari magana ya ce kwaram ya billahi kaza Allah da yar dan buran ne wala rabul dan buran da zo na ji na magana daga ubangiji Allah kara ma lafiya yadda kake da daukaka a duniya wallahi ka gode wa Allah tun daga yi mulki suke amma jama'a ta kace mulkin suke amma kai jama'a ta kace duk inda ka je da jar hula ko ma'aikaci ne wallahi ya daga ma kafa dan ubansa ko ma'aikaci ne domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah yana son ka wallahi mutane ma sai su so ka amma in Allah baya son ka wallahi mutane ma ga suna gudun ka to idan Musa Allah ne yake son sa na ga fa bayan kama akwai aljihu to ai na zuba kuɗi ne bayan gaban ma bayan aljihun ne ai ko ina nan da ka gani aljihu na zuba dala ne to ni dai fata na da dan Musa in yi riki kasan nan ilimi dan ni jahili ne na je suka masallaka na ce ba zan iya masallaka ba idan na je in na saka a gaba yanke Allah a ne ki tafi ki ma na ga musu jahili ne suka ce ka kanka ne ban ma sallah in na je ce Allahu akbar ga ta kaina nake niwa nauyi nauyi ke ma ki ta kai baka san ya kace ba ake wallahi kar kuna na duwa na Allah ta uwan wayar ne kan ku dai wado daga rijiya daga sama ya wuce rijiya sai wannan iskan kai na ne kai nake wallahi kai da ilimi wallahi so nake idan dan Musa da kika sannan yi ilimi zai koma gida a yanzu za mu tafi yanzu nan ni yanzu wannan rabu wallahi yanzu kaga gida na an kaje ya kai mun kuka saboda in iska Allah yanzu kan duka masu rana suna yi ta gida na rantsi da Allah ni kawai kan wasu minti ne guda 5 a bani in je in gyara katangan nan ina wajen wannan a Kaduna mata ta bugo mun ta ce wallahi gidanka ya bi ke da ya ake mu ai baka ji ne wani komedi ba nace to ni da nake mun kwankwasiya ba wai dan ta ban komai nake ni da kowa yake kwankwasiya wallahi dan Allah kowa yake kwankwasiya dan Allah muke mun san akwai ranar dinta yi ne suke cewa wani dan jarida dan shege ya buga jarida wai ai kungiyar kwankwasiya ta kasa na kuma yana mai da martani na ce ni ba dan Musa nake so ya gina ba mu dan ba kowa ba abba gida ba masoyin manzon Allah nake so ya gina yawa domin ni kwankwasiya ta da nake ni ba dan ruwa aka yi da ruwa aka wallahi iska sai kwanakin ba wallahi ina wajen ina da hoto yawa ina jin zaka gani gaskiya ne wallahi ni isa kawai yanzu to ina cikin wani da ni ko buhun siminti 5 aka ban na mayar mutsiyatan nan su daina yin magana ai ga yana ya kasa mai da katangar nan wallahi Allah saboda wallahi yanzu ka tura wakili garin mu wallahi iyali na ana ganin sa daga wani ko ta ina ko baki
yau ga ila me suka nada Kuma yana can bayan ka san iska saboda ni Ya ce, ni "Gidan wannan ka san me nasu." suka nada ni gidan sarki iskar Kano nake ni wanda za a ban gora rade mutane ran ta ni ma dai abun gora nan wai ina suka kai ka ne sarautar eh ina suka kai ka sarautar taka ni ma da wanda nake so a nada ni Wuri wallahi aka ba su. wallahi goro da haka ni ma da za a nada da sarkin gora Kano ya da rade ina sani zan buge mutum a sai ya yi wani wani ya tafi kana binnin Kano ne ko kauye suka kai ka Wanda suka kai kan ni ma yake wa da nada wajen geza suna da aka samu eh ko sha tara ko sha. a sunan da yawa Duk sun sa mai. ko kace sha girgi ko sha ka ko sha ka ko sha shambala ko sha ko sha ta ko sha ru ko sha ko sha ka tutura bule ko sha ruka Duk wata sha. duk wata sha ni ne Wanda shi da. amma ban da sheda wai abu gida yake to wannan hakorin nawa ne wani nace bai fas ne yaro ya so sallar idi da baban sa mota yace baba ka gada sama nace yace a bakin ya girgi ba ya ta bai fas ne Allah kara kana da kowa fa masoya dan Musa ubangiji Allah kara masa san annabi Allah kara to Allah kara dakta lafiya Allah ka bai dakta ka sanna